gwarzo mai kishin arewa da dukkanin Nigeria. Albanin, Bauchi aula yaya maka domin son annabin rahama. Mai gidan mazan kirki, ka iso suna ga aiki, ka iya kana fada kirki, ga kanan kamar dan zaki. Albanin mu ne mutumin kirki, mai mata sangari na arewa har da makudanci jeyin Nigeria. Ka zamo fitilar matasa, mai taimakon gajiyayyu, mai bada talafi ga marayu, kana da hakuri da juriya. Albani mutum mai karanci da kyauta, muna yaba maka mutumin arziki. Abdulrazak Sani Albani, gwarzon matashi baka da kasalar aiki, mai mutunci da halci, ka zamo rimi a don gari kuma abin kwatance ga baki da mutan gari. Ka taimaki marayu da masu iyaye, mai rashin lafiya kun tallafa masa kun ce Allah ya yaye. Ba wai karami ba har da yaro na goye, kun taimaka kuna ta taimako bisa yardar Allah. Salon ayyukan ku abin koyi ne, Albani mutumin kirki ne. A cikin ayyukan su babu nuna gajiyawa, suna taimakon matan aure da zawarawa, mutan kudu har da arewa. Abdulrazak Sani Albani ya zamo zakaran gwajin dafin arewa. Abdulrazak Sani Albani, gwarzon matashi baka da kasalar aiki, mai mutunci da helci, ka zamo rimi a don gari kuma abin kwatance ga baki da mutan gari. Wanda ba ji ba gashi mun fada, shaine ya kirkiro mana mafita, tarewa maso gabas mun bita, mun samu alkairi babu karkata, ya tafi damu zuwa ga mafita. Albani mun gode da hidimar kana, kyawun hali da kyawun zuciya. Nasara gare mu kai ne jagora, wanda yake aiki cikin dabara, kuma shidin bai da fitsara. Ayyukansa babu gadara, yana da hakuri da yafiya. Abdulrazak Sani Albani, gwarzon matashi baka da kasalar aiki, mai mutunci da halci, ka zamo rimi a don gari kuma abin kwatance ga baki da mutan gari. Sakon bangajiya na yabo da girmamawa, daga Alkalamin Isma'il Hussaini Alpholtawy, mai himma shaine ya rubuta ya ce, a fada wa kowa Albanin Bauchi mutumin kirki ne mai tausayin talakawa.